is a criminal a harbe shi to kuma ya ce musu duk yaron da ya rubuta Buhari is a criminal a harbe shi. Ba haka ma suka fito da soja suka aje su a can kofar da wancan kofa, even though ya je wani yawon shi na iskanci na karuwanci na sata na shan jini ya je ya dawo yau. So za a ga tun daga hanyar airport ɗan sanda ne da sojoji akan hanya wai Buhari zai dawo, Allah ya tsine mishi albarka. Wai suna ba mai mutumin da ya kamata a kashe shi suna ba shi kariya. Buhari is supposed to be killed because he's a criminal, he has committed the worst crime against humanity in this of Africa. So saboda haka duk wani jami'in tsaro da zai tsawo yana ba Buhari kariya to yana kuskure ne. Buhari ya kamata a kashe shi ne. Ba wai ma to a ce mishi criminal bai jawo shi, mu mun faɗa muna ƙara faɗa idan wani abu ya faru da malam Zazzaki Buhari kashe ka za mu yi. Kuma wallahi kada a ɗauka kada wani ya ɗauka wai cika baki ne ko empty plate ne, za mu kashe ka ne. Saboda haka mu faɗa mu ƙara faɗa ba ma criminal bane idan wani abu ya shafi jagoran mu wallahi za mu kashe ka. Da Buhari da Bungunu da mutanen shi da suke cikin DSS da Abba Kyari da Nasiru El Rufai idan wani abu ya sami malam Zazzaki mun san ku, mun san gidanku, mun san iyalanku, wallahi tallahi ba zai haifa muku da mai ido ba. Wannan su san da sanin cewa in wani abu ya sami malam Zazzaki to su ne kuma za su duk abin da ya same su su suka ja. Saboda haka ya ce ma sojoji duk wanda ya rubuta criminal su harbe shi. An rubuta ko ba rubuta ba? Yawwa har soja wurin ya faɗa ya ce abin da ya sa aka aje mu a nan an ce kada mu bari ku wannan rubutun ne kuma ba yadda muka iya. Ashe soja ba yadda ya iya. Yawwa to shi yanzu ya ƙara fitowa da wasu sojoji ya kawo ma guard brigade. A shirye muke mu bada jinin mu ya kamata mu sani kuma wallahi tallahi suna jin tsoron yawa. Ya kamata wanda bicin wai mutane ba su ji cewa Said Muhammad ya je sun ga su malam bane ranar Asabar sun rubuta ya faɗa abin da ya gani halin da jagora yake ciki. Me muke nufi ne me muke yi a gida? Ya kamata wanda suke gida su gane kada wani ya tsaya yana ce musu wai akwai wata hanya, babu wata hanya. Don wani abu da za an je kotu ta ce a saka ya ce ba zai saka ba. Kuma wannan hanyar shine yake jin tsoro, abin da suke jin tsoro shine su ga mutane akan titi. Saboda haka muna kira kuma mu ƙara kira ga ƴan uwa su fito kan titi su duba abubuwan da suke faruwa a ƙasashe kwanakin nan. Kwanan nan a nan Afirka ana ta wani abu, mutane ne suka fito suka ce ba su yarda da abin da ake musu ba kuma ana neman ya za a yi da su. Sun fito ne biladin suka tsaya akan titi ba su kashe kowa ba, ba su samu kowa wuta ba, amma ana neman ya za a yi da su. To mu ma ya kamata mu fito ne, muna nan akan titi kuma duk wanda ya taba mu za mu taba shi. Duk wani soja ko dan sanda da yake jin cewa an ce in yaro ya rubuta criminal ko ya ce criminal ka harbe shi, wallahi idan ka harbe mu za mu rama. Yawwa so kowa ya sani ya kamata su san cewa in dan kurtin dan sanda za a ba shi bindiga ya zo ya harbi, to kada su ɗauka cewa za su yi kisa su tafi a banza. Kai ma ka shirya cewa in kai kisa za ka iya rasa rayuwanka. Mu ba mahaukata ba ne, ba kuma kisa muke ba, akwai mana kisa ba, amma ba zai yi ka kashe muka tafi a banza ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Criminal Buhari! Criminal Buhari! Criminal Buhari! Criminal Buhari!